ta yadda za ka samu wutar lantarki ba tare da shan wahala ba, yayin da ake buƙatar abubuwa ƙalilan, ma'ana kamar plogi da stabilizer da kuma sauran kayayyaki wanda ba za su sha wahalar samuwa ba. To mai sauraro, gyara zama daidai wannan lokaci domin kasancewa da mu. To mai sauraro, kafin mu shiga ciki, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, a daure a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. To mai sauraro, a cikin wannan kashi na farko na yadda za mu nuna muku yadda za ka samu wutar lantarki a gidanka ba tare da shan wahala ba ta hanyar plogi da sauran abubuwa tare da stabilizer. Daga farko dai za ka samu plogi guda biyu kamar haka. To ka tabbatar cewa ka samu plogi original sannan kuma mai ƙarfi babba, ma'ana kenan. Sannan bayan nan kana buƙatar shi ainihin ƙwan lantarkin kamar haka. Sannan ƙwan lantarkin za ka sama mai switch nashi. Sannan bayan nan kana buƙatar stabilizer ita ma kamar haka a cikin wannan hoto. To mai sauraro, bayan nan kuma kana buƙatar ma'ana socket wanda za ka yi amfani da shi wajen jona stabilizer. Sannan shi socket ɗin shi ma za ka yi mai wayarin da wayoyinsa guda biyu za su fita. Sannan kuma mai sauraro, akwai buƙatar samun ma'ana ita charger za ka same ta, sannan kuma da area ta TV inda za ka haɗa su, wanda a kashi na biyu duk za mu nuna yadda za ka haɗa wannan abubuwa. Sannan kuma akwai buƙatar sauran kayayyakin aiki kamar haka. To mai sauraro, wannan shine kashi na farko. Idan muka zo na biyu za mu nuna yadda za a gudanar da su. To mai sauraro, ku kasance da mu a wannan tasha ta mai albarka. Kada a manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Fatan alkhairi ga rayuwarmu mai albarka.